Excuse me, are you understand French or English? Are you understand French? Okay, no English. Sorry. Give me this one. Yeah, this one. I'm from Mexico, Elizerbeth. Do you know Elizerbeth? 100. You are trying. You understand English? Give me one. Bring one. I don't know why Nigerians do like this. To mai sauraro, wannan shine fa bidiyon zamu kawo maka jira a cikin wannan tasha ta, amma kamar muna da wani roko a gare ka. Muna buƙatar idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha ta mu mai albarka, da ka daure ka dangwala mana subscribe kana ka taba alamar kararrawa, domin ta haka shine zaka dinga su mu ko da yaushe zafafa kuma dadada da zarar mun daura a cikin wannan tasha ta mu mai albarka mai suna Arewa Side TV. Muna godiya da jimirin kallon mu da kuke. What is this one? It's fly. It's fly. Bring one. I am bringing a mountain to that air. This one is the biggest. No, man, Yeah. What? To mai sauraro, wannan shine fa bidiyon abubuwan da suka faru da Murja, wanda ta yi shi a TikTok, wanda ta ɗaura a jiya kenan rana ta Asabar. Waɗansu sun yi cece kuce akan wannan lamari, domin waɗansu sun ce ta yi ɓatanci ta zage ta. Waɗansu kuma suna ganin ba haka bane ba, wasu suna ganin kamar wai a ce Queen Elizerbeth sarauniyar Ingila, wannan ƙaramar yanyan da take Najeriya ma ba kowa ne ya santa ba, har ta kai ga ta yi wannan abu bai dace ba gaskiya. To fa mun kawo maka bidiyon ne mai sauraro don ka ga abubuwan yadda suka faru, domin kamar yadda ga gani wani mai rake ta tare take mai waɗannan turanci, take cewa wai ita sunanta Queen Elizerbeth, take dai mai wasu yanga dai da abubuwa take taya rakensa, wanda shi kuma wannan ne sai ganin alamunsa ka san fa ba iya turanci ne ba, kawai yana sauraron ta ne dan ba yacca zai yi. Amma kuma da ta gama abubuwanta ta tafi ta bashi guri. To amma wannan fa bidiyon fa shine ya kawo cece kucen da waɗansu suke ta bayani. Zaka ga mutane suna ta cewa wai Murja Ibrahim Kunya ta zagi Queen Elizerbeth. To idan ma dai zagin nata ta yi, ka gani fa da a cikin bidiyon mu abubuwan da suka faru mai sauraro. Kai ne zaka tantance zagin ta yi a'a ko kuma wani abin ta mata daban. Daga bisani zamu ga amsarka a cikin comment din mu, muna jira mai sauraro, domin idan muka ga comment din da ka bamu zamu tantance gaskiyar batu. Mun gode da jimirin kallon mu da kuke a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV. Muna godiya.